14th century zuwa 15 ke. Akwai Hausawa na farko wanda suka taso daga ƙasar Hausa. A lokacin ba ƙasa da ake ce mai Ghana, ba kuma ƙasa da ake ce mai Gold Coast. Daga lokacin Turawa ma ba su zo. Ina suke zuwa shine garin Salga. In sun zo nan garin Salga, kasuwanci suke zuwa su yi. Me suke kawowa su kasuwanci shine kayan saki da kuma bayi. Shi yasa yau in ka je Salga, akwai inda ayyana da ake cewa kasuwan bayi yana nan ko da yake ya zama gidan tarihi. To a wannan lokacin me suke saya ko su tafi da shi shine jangoro da gishiri wanda yake ana hakowa ne daga ƙasa. Kuma aikin jangoro da Hausa suke sai ta ayyau ana yi wurin shekara 600 ke. Akwai garuruka nan kamar Olugu kusa da Kufrewa. Sa'an nan kuma a nan garin Salga a kwana a tashi ana nan. To a wannan lokacin Bahaushe ko Hausawa suka taso abinda suke cewa ne za mu gunjan goro. A kwana tashi gunjan goro sai zama gunja, daga gunja ƙarshe ya zama gwanja. Amma asalin mutanen da ke wurin a wannan lokacin suna da suna da ake ce musu Imbena. Daga Imbena aka samu Gwanjawa. Yadda tarihi ne. Baya waɗanda suka zo bayan waɗanda su ne maluma addinin musulunci wanda suka suka yaɗa addini suka kafa abin da ake ce makaranta a yau. Ba a ce Hausawa su ne musulmai na farko ba, a kamin su zo akwai musulmai. To amma su suka zo suka ga addini da buɗe makarantu. A gurguje ba zan iya ambaci maluman duka ba yadda tarihi ya nuna, amma sanannu cikinsu akwai Malam Umaru na Karki. Ba a magana addinin musulunci cikin Ghana ba bai fanci sunan shi ba. Akwai Malam Neno nan birnin Accra. Akwai Malam Sha'aibu daga Kumashi. Akwai Malam Yakubu Kusada, shi yanke zango, shi ke da haifuwan Malam Sadau sarkin zango Kumashi 1919. Da shi sarkin Malam Sadau shi ya haifi Amadu Kumasi da kuke jin sunan shi da Najeriya. Amadu Kumasi shi ya haifi Ibrahim Kumasi, tsohon IGP na Najeriya. Su malumar irin ababen da suka yi shi ne ya addini, makarantu da kuma batun abin da yake an haɗa kai kamar yadda ɗan wana Abdullahi Bandai faɗi. Yau Hausa ya zama abin da bature ke cewa lingua franca in the Muslim community. To su maluman nan sun yi aiki tukuru. Menene ayyukan da suka yi? Sun sada zumunci, ɗaya aurayya, haƙin da aka yi. A gurguje waɗanda suka zo bayan malumma inda tarihi ne, shi kuma dan wani Abdullahi Bandai ya kan wurin. Waɗanda ake cewa never captain ko never lieutenant global houses. Me ya kawo su? Sunan a tarihin daular Asanti a shekarar 1825 1825 turawan Ingila masu mulkin mallaka suna nan bakin teku ne, abin da ya kama Accra, Cape Coast har zuwa Sakandi, Takoradi da haka. Ba su iya sun shiga cikin ƙasar Ashanti ba, domin Ashanti sun hana su, sun ki a zuwa a yi musu mulkin mallaka.
sai aka samu wani bature ya ce shi ya shiga Ashanti, ya kara mayaka aka tafi yaki Ashanti, suka yi galaba har suka kama shi wannan baturen suka mai yankan rago. A kwana tashi shekara 1845 1845 wani bature kuma da ya zo sai ya kawo bakake daga West Indies da Sierra Leone, ya kawo su zo su yaƙi Ashanti. Aka je kuma Ashanti suka yi nasara. Shi sa su Asantawa suna da abin da suke faɗi, wai Ashanti kwatoko ko kuma afin baba. A kwana tashi bayan shekara 20 kuma 1865 da lokacin ne shi wannan soja ko sojan ruwa Lieutenant Glover ya samu labari shi ne arewacin Najeriya, da ya je ya yi abin da bature ke ce ma recruitment, ya kawo su Lagos inda ya zo ba su horo na soja, sai koma Ingila ya je nemi izini. Kamar an yi da Ashanti an kasa, amma ya samu wasu matasa